bincike duka ƙauyen nan babu wacce ta yi tamkarki. To sai aka yi yaya ka daina bi na ka nemi ni raki. Haba 'yan mata ke na saka a rai na fa ba tamkarki. Kai ka wuce ka ban hanya in je in nemo mai mini mulki. Haba ke koya za ki tafi. Ko za ka tare min hanya ne? A kai ina da ki Allah ya kiyaye. Ka tsaya ka saurare ni mana ka ji mai zan furta ma. Ko me za ki faɗa amma ba ni san ai gulma. To ai soyayya ce na taho nake so na zo na faɗa ma. Ai kwa ki riga da kin makaro domin mi kwaban soyayya. Kai dakata anan abokina tunda kai kwa ba ka santa. Iya kake ta shishige min ne ja da baya ban son wauta. Ni ku bani hanya ta na tafi zana je gurin gwaggota. Haba sai ka furta kana so na sa'an nan ka je ka huta. Kai na fahimci raini ya shigo ni da ke a yau 'yan mata. Kai ya kake raina budurwa ta ka kauce